Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a dan Allah ku kasance zuwa ƙarshen wannan bidiyon bisa ga yadda 'yan bindiga suka addabi yankin arewacin Najeriya da kashe-kashe da kuma kai hari da farmaki. Hakan yasa Tinubu ya ɗau wani mataki, sannan aka saki wani bidiyo na wata matashiya da ta cire tsoro ta tabbatar da abin da ya kamata. Ga dai bidiyon nan ku kalla. Da Allah wannan ma kumun sharing da kumun shi da kyau sosai, ya tafi sosai. Kumun sharing babu da ya ba da umarnin a janye, ya ma janye duk wani security da yake escort ma wani babba. Manyan 'yan siyasa an janye musu security, an janye 'yan sanda daga jikinsu. To babu da anan kayi kokari, amma fa baka gama kokarin ba, ka dan fara kwatantawa ne anan, kuma dole mu dan yaba kwatantawan da kai, to mun dan yaba. Amma abu na biyu, ya kamata duk wani babba ka kwace passport din shi, na farko. Na biyu, ka koro shi jahansa, ya da jahansa ya zauna. Na uku, dan majalisan tarayya, dan majalisan jaha, senate, duk ka koro su jahohinsu, mazaɓansu su zo su zauna a mazaɓansu. To idan kai haka, mun yadda ka yi shirin magance tsaro. Idan suka duba, na farko suka ga babu security a tattare da su. Na biyu, an koro su jihohinsu. Na uku, da su yi abin da ya dace. Ya zama dole ne su yi abin da ya dace. Don ka janye musu security a tattare da su, wannan da mu ce ka dan fara kokari. To ka karasa mana wa'innan bukatunmu uku, kuma shi yarin ya tafi har inda ji. Ka karasa mana bukatunmu uku, ka kwace passport ɗinsu su daina fita waje har sai an samu matsalan tsaro a Najeriya. Ka koro mana su dawo jihohinsu. Ka koro mana duk wani senate ya da jahansa, dan majalisan tarayya ya da jahansa, na state ya da jahansa. A nan ne za mu sada a fuskanci yadda za a magance matsalan tsaro. Amma dan ka janye musu 'yan sanda, kuma ka a wani a sanarwa na gani kana maganar sa samu civil defense su yi aiki da civil defense, to ba cinya ba kafar da aiki kenan. Ya zama kana so ka yi kokari kuma a cikin kuma raina mana hankali. Babu da. To a mana wannan abu kwaya uku, in aka mana mun tabbatar da ana so a ka tsaro. Dama matsalan a fara abu kenan. Wallahi idan abun tsiya ne, mutum ya haɗa baki aka sa hannu da shi aka fara, ƙarshe abun sai ta gagare shi. Ƙarshe abun sai ta fi ƙarfinsa. Shi ya hassasa abun, to amma ƙarshe abun za ta fi ƙarfin shi. Haka idan abun arziki ne, ka haɗa hannu a yi da kai, ƙarshe arzikin zai tafi har makomanka. Ladan yana binka har makomanka. To don haka wannan janye ma BIP 'yan sanda da kai masu gadin su, ka yi ƙoƙari. To amma ga abu uku mun ƙara maka. Mun ƙara maka abu uku. Kwace musu passport, koro mana su jihohinsu. Senate, dan majalisan tarayya na jiha, koro su mazaɓansu. Ka gama mana komi, ka bar mu da su. Ko ba dan Allah ba sai sun ka mana tsaro. Wallahi ko ba dan Allah ba sai sun yi maganin wannan fitina. In ka mana wannan, ka gama mana komai. Sai mu san kana da shirin ka mana tsaro, amma nan duk irin bagai ɗinku ne na siyasa. Yanzu muna jira ka yi wannan kwaya uku da muka faɗa, sai mu san da gaske kake yi.